Ka san kamfanin wayan? Na sani. Kai spelling ka furta daidai sunan kamfanin wayan na kuɗin da yake hannun karakan. Zan sai wa tsire. Dan biyo ta gana wajen haska ya wala mai kyau. Kai spelling ka furta daidai. HA. Na dan wannan wata hannun kake wata. Really nigga. Dabara ne da biyu da gani. Ka gani? To duk haka da biyo na. Kai spelling daidai ka furta daidai. HUAWEL. WE ne? L. A kudin mutane. HUAWEL. Dan me son jare kini ce shebe. Kini ce wani kaloma jami'i. Wani kaloma jami'i. Ba haka bane ba. Ba haka bane. Na ga ba haka bane. Wala haka. Ba a fasa bin nan ka doka mai section ba. Ka duba a gani. Ka duba Google a wayar ka. Search a Google. Ba na saki. No, kai search a Google. Serious. Kai search a Google. HUAWEL. E ne? I. Na karshen ɗalibi ka ta spelling. EI. Me yasa kake haka ne? Me yasa kake haka ne? A few moments later. WE ne? L. Na rantse sai na faffasa ma kokan kanka.